Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji ana ta cece-kuce bayan fitacciyar jarumar Kannywood Aisha Najamu ta bayyana kanta a matsayin 'yar Shi'a. Fitacciyar jarumar Kannywood Aisha Najamu ta bayyana kanta a matsayin 'yar Shi'a, ta wallafa wani bidiyo inda a ganta tana waƙoƙi irin na 'yan Shi'a, lamarin da ya ɗauki hankula sosai. A cikin bidiyon an ganta da bakaken hijabi irin shigar 'yan Shi'a. Yayin da take saka bidiyon a shafinta na sada zumunta, ta bayyana cewa raina fansa ne gare ka ya Hussein, wanda haka ya fusata mutane da dama, inda kowa ke tofa albarkacin bakinsa. Ga dukkan alamu dai jaruman ta fusata masoyanta, inda suka ta yi mata martani a sashen sharhi. Wasu maganganun ma babu daɗin ji, har akwai masu zagin iyayenta da dai sauransu. Amma ga kaɗan daga cikin martanin masu bibiyanta wadda zan iya karanta muku. Safna cewa ta yi, Najamu kin yi asara kuma kin daina burge ni. Salihu Khalifatu cewa yi, cikin izza muke faɗawa duniya mu fa namu gwanin shine Muhammad Rasulullah. Chief Ayush cewa ta yi, ana ta hayya kowa ya abin da ke gabansa, wasu ma ko sallah ba su yi. Hauchi Collection cewa suka yi Shi'a, Allah ya ganar da ke. Ali Messi cewa yi, a ke mutumiyar banza ce da dai sauransu. Jaruman dai wasu na ganin cewa ta daɗe tana ɓoye aƙidarta saboda musgunawa da wasu masu shi'an ke fuskanta a Najeriya, sai dai akwai waɗanda suka bayyana shakku kan kasancewarta 'yar Shi'a saboda sunanta 'yan Shi'a ba kasafai suke amfani da shi ba, saboda haka ne suke ganin Najamu na neman tada husuma ko neman masu bibiya a shafukan sada zumunta, wato trading followers. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe, mun gode.